matsalar ma kayan ma ba ta siyuwa. Gaba ɗaya yanzu rabuwa na da yin ciniki na kai wata 30 da shekara 20 naira 5 ya shigo ka ya za a yi bari ko da tin ne ya sa ma ba a sha ne ma wani ga ko da tin ka ji dan iska ba faɗo ma yake yi wannan matsala ne wallahi da tin ne ina ga bari da tin ne ma yasa ina ga ma ba a sha ma wallahi na manta ma ba ko wani addu'an cinikin nan ma ban yi ba. Allahumma Audu ya bata Laraba ta nemo sa fatiha insha Allah Allah kawo ciniki Allah kawo amana ya me yake so ne ya mana yawa Allah ya kawo ka wannan a hawa ya za ka ajiye wannan ai wannan mai kyau na yi ji wani malam ba shiga za ka yi ba ka ce in miƙo ma ji mana mala shi kuma daga ba kawo irin namu ne wannan ka ai ganin kaya na zamani ba shiga za ka yi ba sai ka ce in miƙo ma ai a da mana a malam da mana wai ka yamma ni kudi ya kana fa mun ka mun sata ne da mana a no da ni ba wara bane ba a ba mene wannan ba wannan sai ka mai garuwa a ba to zaba amma ba shiga za ka na yi ba sai ka faɗa mu na ɗauko ma kai naka baka wata malam ka zaba mana ga nan wannan takalmi na zamani wannan ha ba sai ka mai dukan ollo to na ji yayin ne yanzu yayin shi suke yi ba san wannan to ya bada ne mara wata irin wannan ne mari yawa Allah ya kawo kaga wannan Allah ya kawo kaga wannan inda yawa wannan daren ka ne daren ka ne kai wannan gaskiya na ga ya kare ai kare ba zai ba a nan ba ga samun ba kenan wannan ba zai ba ina ga kaman wannan zai ba ko a za ka saya yarinyan ka kenan ni kaman yarinya ta ni dai to yawa ka zaba yanzu wannan yawa wannan kake so yana shi ne gizo kai gwada man amma na siya man dai wannan dai wani yayi yawa ka 2,500 2,500 ko idan na san kai kwastoma na last na shi kenan ni in ka siya to in baka sawo kuma shi kenan wannan 2,000 gaskiya min yawa haka yake wallahi yawa da mun ba siya za ka yi ba kamar ba sai yi ba kai ka san wani kuwa last na shi kenan da mun kisa kin zama ga ba da mun kai wahala ma kake banje ka magana gari shikenan Allah kawo masu ya matsiyacin nan barin kade matsiyacin nan barin kaɗe ƙuransa barin jan zo na ga wa alaikum salam ya kuke ya gajiya Allah ya kawo ku ne ko kuka kawo kanku Allah ya kawo to dole mu duba takalma ma ga sunan ba kala ba ba da mu bari mu duba yawa dauki na kamar wannan ba yi to duba wannan koti ne ba wannan sai ba tsalla kamar yana da kyau a wannan yana da kyau abokin kotko zai bare ma yawa ba ko ba zai yi ba to gwada mana gani ba sai ka gwada ba na yadda da kai na nawa ne wannan kan kawo 2,500 abokina rage mana ma zamanin buhari yan nan bai tsada ba to naira 5 zan rage muku na shan fiyota naira 5 ai yayi kaɗan biyar kuma ko a ƙasa maganta ba za mu ɗauka to a raba 5 ina biyu a duba dai kai a raba shi an ya ga biyu wai zai mun sai ta 2,000 yayi inda ne a duba na san kama ka to samu ai ko so ma ne na gane ba duyun ba wani abu shi kenan ba da wani samu ne a samu ku ba da samu ne ta lera gashi suka ce lera
leda za ka ba mu ai wannan tsumma ne ai a to wannan ba leda bane wannan ai ya ruba mar asiri ai sai kake za ka ba mu wannan ka duba wannan ba duba ne tsumma ce ba leda ba idan ba na aje leda a shago kuma za ka sile da hawan fasa a to shikenan ba wani abu ai ku kaso wani dan Allah to ku ya ku ana tare ai amma ya kamata kana zama da leda ha to ba da insha Allah mu ma dai kaga zamu yi ture shekara 80 ne ba yi ciniki ba sai wani matsayaci ne dazun ne yazo sai takura mu yake amma ku ya ku haka ne kasuwa haka take dole sai ka gaji a amma kudin fa a ga shi ba da moto mun gode yawa na gode ba da gode sosai yawa ɗan iskan banza bari ai zan matsiya bari bai ba sai wadana ba wa alaikum salam wani ba a karau ana so ka ban wahala ne dama a kuɗi sam Allah a wayo ha to don wallahi ga kaya kala kala wannan ya zai a wannan kan sai daga jikin kaya kudi ne wannan yake nawa yake glass nashi glass nashi gaskiya shi 2500 dan ba mutunci ne mu ba mu da Baba Allah ka tosa rayuwa mana ko zamanin Buhari nan 2500 aka ce malam suna shi magana cewa duda 1000 in sai ban bar kudin ha ba malam to ka kawo 1000 na sayar ma wannan na sun magani shi wallahi kawo 1000 kada kawo 1000 na wannan iska ne na so yi magani shi wallahi ba wani maganin da yake wallahi yanzu ba dudan za ka bada to yanzu karye ma duda ban gane mu rige duda ba namun kai dan iska ne namun dan iska ne ba su bata kasuwan mutane haba namun dan iska ne namun iska ma karshe ma da yan sanda ma ni zan haɗa shi namun dan iska ne abin da yake ba da mun dudan za ka bada dudan za ka bada karye min duba ban gane rige ba rage min wani abu zama 500 kai kawo 25 ma ni na sai 25 kawai ka huto kawai ka bar na baka to ga zuga nan mene faru ne da mana to ba wala ka kawo 20 kawai kawo 20 ka da mana sai ka zama nan ne na mai iska ne ba masu fata kasuwan mutane ne bari zan dawo da mana ji mana zan dawo da mana da mana oga zan dawo wannan ba wallahi to wannan ba wallahi dama ai abin da na san daman wani lokaci man idan to wannan ka dauka na zaka jire shi wannan ba ina sama lokaci dan iskan banza wannan a cikin aljihu kai yake wala wannan sama kai dan dawo ji mana barawan banza barawan hobi dan sanda ya gudu dan sanda subhanallahi dan sanda ya gudu ba wurin ne shago Allah ya ta